tsaka da neman ganin an zaɓi wanda zai zama abokin tafiyar Bola Ahmed Tinubu a matsayin mai riƙe da tutar jam'iyyar APC a zaben 2023, hadimin gwamnan jihar Kano ya ce ubangidansa ya fi cancanta a bashi wannan matsayin. Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon shirin wanda yake zuwa muku kai tsaye daga Arewa Media Recap. Kakka manta ka danna subscribe don samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Ga cikakkun labaran kamar haka, ana tsaka da neman ganin waye zai zama mataimakin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu mai kada tutar takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar APC. Mai ba da shawara ta musamman ga Abdullahi Umar Ganduje a kafafen sada zumunci, Shehu Isa ya bayyana dalilin da ya sa yake ganin ya kamata jam'iyyar da Tinubu su ɗauki Ganduje a matsayin abokin tafiyarsa a zaɓen 2023. Isa, wanda yake ƙoƙarin ganin ya gamsar da jam'iyyar cewa bai saba doka ba idan shugaban ƙasa ya zama musulmi ko mataimakinsa ma musulmi, inda ya ce Ganduje ne fi cancanta da yake tutar takarar mataimakin shugaban ƙasa a jam'iyyar APC. Vanguard ta rawato cewa hadimin ya faɗi hakan ne a yayin zantawa da manema labarai a Kano a ƙarshen sati. A cewar Isa, idan za a yi duba da irin mahimmancin kafa tarihin a lokacin aiki, siyasa da irin tattakun da yake da shi, Ganduje ne kaɗai zaɓin da APC ke da shi. A cewarsa, Ganduje ne a gaba ɗaya Arewa wanda ya fito ƙara ya tsaya wa kamfen ɗin Tinubu, duk da irin ƙalubalen ƙin amincewa da shi da mutane da dama za su yi, yayin da masu riƙe da makami na Arewa suka ji tsoron fitowa fili su mara masa baya. Bai da ƙabilanci, duk da kasancewarsa Fulani, ya baiwa Bayerabe auren ɗiyarsa, ko Tinubu zai fi samun nutsuwa yin aiki tare da shi a matsayinsa na abokin tafiyarsa. A cewarsa, idan aka ɗauki Ganduje a matsayin mataimakin shugaban ƙasa, tabbas zai yi ƙoƙarin wajen kawo ƙarshen matsalolin makiyaya, masu garkuwa da mutane, ta'addanci da sauran munanan ayyukan da ke addabar ƙasar nan, kasancewarsa kakakin Bafulatani. A cewarsa, game da ƙalubalen tikitin musulmi da musulmi, Isa ya ce hakan baya cikin kundin tsarin mulki, amma Kaduna ta fara gwadawa, kuma tun daga lokacin nan jihar nan ta zauna cikin kwanciyar hankali ba tare da rikicin ƙabilar da aka saba yi a jihar ba. Da haka muka kawo ƙarshen wannan labaran. Kakka manta ka danna subscribe ko kuma alamar ƙararrawa don samun sababbin bidiyoyin da zarar mun ɗaura su.